muka ga sojoji sun mamaye mu a gidana da makamai. Sojojin nan za su kai su 200. Al'umman da suke zaune a tsohon birnin Yaro da ke daji da ke karamar hukumar Igabi a jihar Kaduna, wanda ba suka waye gari cikin tashin hankali na rusau da suke tunanin cewa jami'an tsaron sojoji sun musu, wanda hakan ya sa fa mu ma muka yi tattaki muka shiga cikin wannan dajin, kuma mun ga al'umma maƙir da wannan rusau din da aka musu, yasa muka ji ta bakin wasu daga ciki inda suka bayyana abin da ya faru da kuma kira da suka yi ga ta bakin su. Sunana Sa'idu Salisu, sarkin Filanin Musono. Kai mazaunin ina ne? Ni mazaunin sabon garin Musono ne a Angon Alasan. Dan ina ne kenan yanzu da muke? Angon Alasan muke. Abin da ya faru da ni ranar wata litini misalin karfe 6:30 karfe 7 saura. Muka ga sojoji sun mamaye mu a gidana da makamai. Sojojin nan za su kai su 200. Suka mamaye mu daga zuwa suka kama sare man gini, suna sare mana gida. Muka yi magana suka ce za mu tashi, za mu bar nan. Ni kuma a nan aka haife ni, a nan aka haifi babana, ba inda na sani. Na ce ba inda za ni. Shine suka kama man barazana za su harbe ni, suka tuɓe ni. Yayana suka zo, kowa ya ɗauki abin nan za su buge su. Kowa tana cewa ba inda za mu nan aka haife mu, kuma gurinmu ne, ba na soja ba ne. Suka kama mana barazana, suka sare man gini sai da suka yi awa 3. Suka tafi da ni suka kulle ni kwana 3. Suka zo kwana 3 suka ce ma iyalaina za su sako ni, za mu tashi. Suka ce ba su tashi ba. Suka je suka fitar da ni suka kai ni helkwata, suka kama man barazana da bindigogi a helkwata. Suka rubuta inda take in sa hannu in tashi. Na ce ba zan tashi ba. Haka suke kama hannuna da kokowa za su sa in zana ko da ƙarfi. Daga nan suka sako ni, suka ce gobe karfe 10 suka zo, duk wanda suka same shi a nan sai dai uwan shi ta haifi wani. Na Adamu Abubakar. Kai mazaunin ina ne? Mazaunin Angon Alasan. Da ke wani yanki? Da yake sabon garin Musono. Da ke wani karamar hukuma? Karamar hukumar Igabi Local Government. Nan daji kenan? Jaji. Lahi sojoji suka zo da karfe 7:10 suka zo. Ina cikin gida, mun je musalla mun dawo, na gansu a kofar gida da diga. Na ce me ya faru? Ko ma magana ba su yi man ba, ba su yi magana ba kawai. Sai shi shugaban nasu ya ce su kama saran man ɗaki. Sai wani staff sergeant yake ce man, baba ka kwashe duk waɗansu abubuwa da kasan kayan fashewa ne, ka ce ma matanka su kwashe. Na ce haka ne? Ya ce eh. Sai na ce to shikenan. Na kama kwasa, ina kwasa, suna dukan ɗaki. Wani ma ya zabura da ƙafa ne wai zai balla ɗakin. Na ce an dai ginin ƙasa ne, sai dai kai ka balle, ba dai shi ka balle shi ba. To saboda haka suka kama sara, ya je suna ta saran mana gini, suna ta abin nan. Sun gama saran wannan suka je suka abin nan. Yaro na ya je yana da abin nan, ya manta da wata jaka nashi, ya ruga da gudu. Ya ce ya manta da jakan nan, ya je ɗaukuwa. Suka je suna son su datse shi, ya suntumo jakan nan, ya rugo da gudu ya fito. Da ya fito sai suna ya zo ya kawo jakan nan su duba su gani, ya kawo jakan nan su duba su gani. Kudin nan a jakan nan ya kai 100 da wani abu. Ya hana masu. Shine suka ji haushi, suka kwantar da ɗakin flat, suka sare shi, suka dosa huda kwanan da diga. Shehu Rayyani. Me ya faru da kai a wannan wuri? To gaskiya muna cikin ibtila'i a nan yankin nan tsakaninmu da sojoji gaskiya. Tun ba yau ba, amma dai jiya ni dai abun ya riske ni. Dan an taɓa makotana da dama, abun ya taɓa ni, ban ma iya zuwa gona ba a shekarun jiya. To jiya na daure na fita na je gona, daga can ake gaya min sun shigo har an manta asa. Gashi ba nan shine gidana, ɗakuna 5 gashi nan sun kai ƙasa duka.
ba san yadda zan yi ba wallahi. Kana ganin su rusa gidaje ya kai nawa? Gaskiya akalla ire-iren da ya gini irin wannan a yanda dai ne lissafi mu za mu kai gida 10 ko zuwa 8 gaskiya wallahi. Shehu Abubakar. Menene kuma ya faru da ku a wannan yanki? Abin da ya faru da mu a nan shine wanda sojoji suka zo suna rusa mana gida, mu ba mu san dalili ba, haka kawai sun zo suna rusa mana gida. Muke yi da gwamnatin jihar Kaduna don Allah ta sa baki ta tsayar da su akan wannan wulakanci da suke mana, suna so sai sun kore mu da karfin tsiya ba tare da sun biya mu ko sisi ba, haka suke so su kore mu ba gairan ba dalili. Sunana Rabiu Ibrahim. Bayan gidaje akwai shaguna da aka rusa ne a wannan wuri? Lallai bayan gidaje akwai shaguna wanda aka rusa, wanda muke kira da shi mai girma gwamnan jihar Kaduna da ya shigo cikin wannan lamari da irin wannan cutarwa da ake mamuta al'umma. Lallai babu shakka muna cikin tashin hankali, mummunan tashin hankali muke ciki da mu da zuriyarmu da 'ya'yanmu da sauransu, bisa irin wannan cin kasa da wulakanci da ake mana a matsayinmu na 'yan kasa masu bin doka da oda. Kasantuwan bin doka da odan da muke da shi yasa muke kallo ake mana irin wannan cin kasa da wulakanci. Don saboda haka muna kira ga karfan murya da muna neman agaji ga shi mai girma gwamna da duk wanda ya kamata ya taimaka mana a cikin wannan lamari, muna kira gare shi. Za mu ci gaba da kawo muku wasu daga cikin al'umman da kuma jawabin gwamnan jihar Kaduna na wannan koke da suka miƙa. Abubakar Halidu Mafa